ba abin da zaka karanta da harafi ɗaya na waɗannan ayoyi ka roƙi Allah sai an baka shi. In ka karanta suratul fatiha duk abin da ka roƙa za a baka. In ka karanta ƙarshen suratul baqara duk abin da ka roƙa za a baka. Kun ji irin sirrorin da sahabbai suka samu sai suka je suka fashe sirrorin. Don haka yau wani ya je ya musulunta ne ya dawo yana kan hanya, sahabi ne, sai ga wasu kafirai suna ɗaure da wani mahaukaci a ƙarfe yana dukan mutane. Suka yi mishi jawabi, sai tofa wannan mutum fatiha kafa 7, ya sake koma da yamma ya tofa, ya koma kashe gari haka ya tofa, kwana 3 yana karanta fatiha yana tofa mai, sai warke kamar bai taba hauka ba. In kana da bukata ka karanta suratul fatiha, to amma ka san dan adam yana da wani abu, ido wa kare na wanda yake gani kullum, kowa sai ga to ya iya fatiha ko ya karanta ma ba za ba abin da zaka karanta da harafi